dakata abokina. Wannan bakar wahala da muke fuskanta wajen Allah wannan dajin da kake shiga da ni me sunan dajin nan? Haba abokina ka kwatar da hankalinka mana. Sunan dajin nan kare kukanka. Kaka wajen bokan nan. In na samu kuɗin nan kai ma ka samu kuɗin nan ne Amma abokina ga yunwa ga kishin ruwa dan Allah na annabi ka haba abokina. Haba ka kwatar da hankalinka za mu na mun kusa nan ne bari mu karisa. To mu je. Wai shi bokan nan mace ina ma yake ne? Kai ni dai dajin ne ni kaina karin bata Allah ya saba na mun daji. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai! Wa yake sallama a nan? Daga ina kuke? Ran boka yanzu dai Me yake tafa da ku? Me yake tafa da ku? Wallahi yace mu zo boka. Bari dai mu zauna ai ka jira ba wannan. Da wannan ba a sallama a nan. Daga yau duk wanda ya zo nan ko labari ka ji wanda zai taho nan kada ya sake yi sallama. Idan ba haka ba za a zuke muku jini ya Boka dama abin da yake tafe da ni. Boka taimaka min za ka yi. Wallahi talauci ya addabe ni. So nake in yi kuɗi. Ni ko mutum ma zan kashe zan yi. A taimaka min boka. Kai! Kuɗi kake so ka yi? Kuɗi nake so Ka samu kuɗi. A taimaka boka, a taimaka. Za ka yi kuɗi sai ka fi ɗan ƙaru na kuɗi. Yawwa boka, a taimaka, a taimaka. Amma akwai sharaɗi guda 2 zuwa 3. Menene shi boka? Za ka iya? Kowa me? Ba a tsoro a ciki. Na ji na amince. Zan faɗa maka zan sama sharaɗi guda 2. Idan ka gifta za ka mutu. Boka wani irin sharaɗi ne wannan? Na farko, za ka je ka samo min zuciyan kiyashi. Boka ina zan samu wannan boka? Ai wannan irin aikinku ne boka. Na biyu, za ka je ka samo min hawayen sauro da fuffuken sauro. Sai na uku shine na ƙarshe mai sauƙin kenan shine mai wuya kuma. Za ka samo min ƙaramin yaro mai lafiya. Yaro fa boka? Ƙarami. Boka ni a yanzu abu nan boka shi wannan kaman fuffuken sauran da sauransu. Yaron da zai iya kawo yara amma fuffuken sauran ku tun da ku abu nan. Ba a yi mun musu. Duk inda yake za ka samu in ba haka ba za ka fuskanci matsala guda 2. Na farko, na biyu za mu iya sa yanzu aka zuke jinin kanan gurin. Boka to ni a taimaka mu fuffuken sauran ne tunda ku akwai aljanu sai ku taimaka. Ba zai yiwu ba. Za ku je ku samu da kanku. An gama. An gama. Ku yi sauri. Kaji. Ku tashi ku tafi. Abokina. Kina na nazu wallahi ba ni maka. Garin ya. Ka sake garin ya. Saboda na fuskanci wannan tafiyar naku na rantsa da girman Allah wallahi ba Allah kuma an Allah da inda wannan harkar zaka yi wallahi asirin ka ya tonu. Haba abokina. Kudin nan ban a samu da kai za a ci da kai za a raba sharholiya nan da kai za a yi. Haba alƙur'an ba ni ba ka wallahi. Satan yara yanzu ake kaman ayya wala dama tuntuni kai ne baka san da wannan abun ba. Ina shekaran jiya na gama gaya muku an sace ƴaƴan malam Tanimu guda 3. Wannan yaran da shi su wayannan ƴan kyawawan nan to an sace su. Bande da wannan mata. Har ƴaƴan shi dama ba 3 bane 2 maza. Kyakkyawan nan ba. Ai an sace su. Wai ƴan mafiyan ƴan mafiya a garin nan ai ai yarinyan nan da ni yarinyan nan wallahi da yaro na da kama amma kawai da an sace ta. Nan na ga wasu ai yanzu da kaga mutum ya faka da mota wallahi mu dinga yawan zirga-zirga a wurin idan ba haka ba yaran mu za a sace wallahi mala alquran ku gaskiya dole mu dau mataki babba ba ma ko ɗayin daka a san yanda za a yi muna ji muna gani za a karamar da yaran wallahi na ba zai yiwu ba sannan bai ka kai Abdullahi na kaga anya wancan kuwa kaga anya wancan wallahi ni ma na ga yana rike shi ne wancan yawa yaro za ka sha cizi Yawa dan gidan baba za ka sha cizi ko? Malam! Malam! Malam!
zo malam ina za ka wannan yara wannan da gidan malamin kai ne an ya haɗin kare shi me haɗin kare shi dan gidan malamin kai ne ban mai da gidan malamin kai ne haɗin kare shi na za ka yi wai wannan ba ya su ne haɗin kare shi da suke sace me ya haɗin kare shi ku ga muku bayani dan gidan malam idi zan siyo mai cizi ne anan cizi zan siyo mai kai ka taba ganin wannan anan garin ni ban taba ganin wannan bakon ba ina za ka kai kuda tun da kai kawai gaskiya wajen boka na je ya ce wallahi sai na sato yaro shi boka yace sai sa mana bala muku gaskiya amma ku ya kuri ku sake ina ne hanya to nan da hanyar gidan boka amma sunan dajin ba dajin kare ku yaran da kin banza ake ku bar shi yayi magana mu ji me zai ce wallahi duk satan yaran nan da ake yi a garin nan naku wallahi ba ni bane wallahi wannan ne karo na farko kai mu gani yau bokan nan ne yake wallahi kai mu kama sai mu ne yaran goma sun kai 30 ha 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 ina gidan bokan yake kai kura wai muna so mu sani ina bokan ne bokan ka mana shiru ko wallahi tallahi nan ne gidan bokan gashe ne shiga kware shi ina bokan gashe ne shiga kware shi ai gashi ba kowa a gurin mu muna so mu bokan da yana ina bokan wallahi boka kake ba wannan amma wannan yare na mana amma wannan kare na ai to mu ta daya a ji a dauko tayan na kuna shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya